tun da na san shi ni bai taba min aiki kyauta ba. Babu wani abu wanda ya taba yi min a duniya ban biya shi ba. Ban taba zuwa na nemi alfarman shi dan Allah taimaka min ka yi min kyauta ba zan biya ban taba ba. Duk abin da ya min a duniya biyan shi nake inda na kira shi aiki tunda ba wannan ne karo na farko da na taba kiran shi aiki ba. Batun maganar wato Hannatu Bashir da kuma jarumi Nuhu inda aka kai shari'a kotu. A nan gefe ɗaya kuma mun ji ta bakin wato jaruma Hannatu Bashir inda ta bayyana mana ra'ayinta dangane da wannan al'amari. Mai sauraro kasance tare da ni domin jin yadda aka tattauna da ita a cikin waya. Tabbas wato jaruma Hannatu Bashir tana da ƙanshin alamar gaskiya domin ko a cikin kalamanta in dai har da gaske ne abin da suka tattauna kenan da jarumi Nuhu. So in dai ko haka ne wannan al'amari bai ci a ce shi jarumi Nuhu ya ɗauki zafi har ya kai wa wato wannan magana wajen hukuma ba inda yake so a bi masa haƙƙinsa a cikin wayannan kalamai ga dai wayar da muka yi da wannan jaruma wato Hannatu Bashir wato shi kuma jarumi Nuhu ya ce ba za a ji ta bakinsa ba wannan abu ne wanda ya danganci bangaren sana'arsa don haka wannan sirrinsa ne. Mai sauraro idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka da ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Inda muka tuntubi jarumi Nuhu ta wayan tarho bai yi dogon magana ba sai ya ce ba shi ne babu wani dan jarida da zan yi da hiranci akan wannan magana because professional issue ne wanda ya shafi sana'ata da labarin ka da wannan magana. To sai dai wannan akasin da aka samu ya matukar bata wa Hannatu Bashir wacce ta tura masa sakon karta kwana kan cewa ba ta bukatar aikin nasa inda Legend FM da ke Daura ta jihar Katsina ba mu yi kasa a gwiwa ba sai muka tuntubi Hannatu Bashir din domin jin ta bakinta. Zane fim suka yi magana da Alolo akan fim ɗina. Last month kuma aka zo ce na aiki aka daga aka mai da shi wannan watan. Da kanshi ya sa 10 ga wata. Sunan fim ɗin sanadinki ne. So da muka yi magana sanadinki ne za mu yi shi last month Allah bai yi ba ya ce na aiki a bar shi zuwa wannan watan muka bar shi zuwa wannan watan. Ya sa da kanshi 10 ga wata. Bayan ya saka da 10 ga wata ina ta bibiya ina ƙara tambaya lallai yana nan. Ina tambaya ne ba don wani abu ba idan baya nan kaga idan ya ce mana baya nan. Wala Allah muna da menene solution ɗin da za mu iya canzawa ko mu jira shi ko mu ƙara hakura da shi. So bai ce mana baya nan ba har ana tura kwana 3 na tambaya ya ce wa Alola yana nan ana gobe aiki na tambaya ya ce baya nan amma zai dawo gobe ran da za a fara aikin na ce to ba damuwa an ka dawo gobe ran da za a fara aikin sai mu yi wa shigari ma mu baka ka huta kar mu matsa maka yace ba damuwa to kuma still ran da yace zai dawo din bai dawo ba shine ranar Litinin da ran Litinin bayan mun yi bangaren da babu shi muka tashi muka aka ƙara kiran shi wurin 11 dare na ce Alola kira shawa ya ka ga mai gobe fito mana karfe 11 bayan Alola ya kira shi karfe 11 da wani abu yake ga Alola shi fa bai dawo ba sai talata zai da kuma ya dawo talata shi ba zai iya yin aiki ba sai da ya ƙara matsarwa to daga lokacin da ka fito fim wallahi in ka zauna na awa daya asara kake kan san masana'antar Kano da yanzu ba wata masana'anta bace wadda take ja fim yanzu ba ja yake ba zai fim yanzu a Kano zai ne dan yana kishinta ba yi zai bane dan zai samu riba ta a yanzu idan aka kira sulu misali zaki iya zuwa aje a zauna a sulun taku sulu a alkhairi ne babu wanda baya son sulu to shi kan shi ko da yace da kai ko ta abin samun namu ba ina so in ga shari'a ta mece ce to me ne mishi ga dai abin da na mishi dai wani abu ne a fili a chatin na ce na cire ka a fim dina laifi ne dama sa jarumi a fim yake zuwa ya baka feluwa laifi ne in ka cire shi ya kika ji yanayin lokacin da kika samu wannan takarda na kaiwa kotu to ai ya fa za ka ji wani abu ne wanda ai ko na bawa a rayuwa akwai dama abubuwan da suka zo ko za ka dauka jarabawa ce ba na abu bane tunda kuma sannan da mutum ne kai ka kotu bisa kai mai laifi kaga dole in ga takarda da gare shi hankalinka zai tashi to mutum da baka yi komai bai kai ka kotu me yasa hankalinka zai tashi Nuwan ya ce a cikin rubutun da kika tura mai akwai rashin kunya a ciki to ai akwai rashin kunya mutane duniya za ta yi kamata shaida ai ga wani abu ne da na bada rubutun gashi nan kowa ya gani me ce rashin kunya magana ta idan na yi ta ita ce wata abu da na yi don cin zarafin shi a cikin magana ta ai ba wani abu ne wanda ya boye ni da shi Allah ya sa ma ba waya bace balle a ce na faɗa ne Allah ya taimake ni ya sa rubutu ne wanda suka ga duniya su za su ba da shaida ko kuma su za su faɗi menene a cikin wanda ne rashin kunya ko na cin zarafi akwai wani takarda da kuka rubuta ne na yarjejeniyar cewa za a yi fim din da kuma maganar kuɗi babu takarda sannan ba ni ba shi ka tambaye shi yanzu a 2022 muke daga farkon shekara yanzu shekarar ta zo karshe ya kawo maka agreement wanda ya yi da wani dan Kano zai mai fim guda daya ba ma yi mun san ka'ida na ma kamata mu dinga yin shi a rubuce ba ma yi a baki muke yi mu waya da jarumi ina da fim ka bashi script da karanta in labari ya mai kusa ranar da za ku yi aiki ku fito ku yi aiki ka biya shi wannan abu ne wanda muke yin shi a Kano ba mu damu da yin takarda ba saboda muna kallon kanmu mun zama daya ban kalli wannan abin da ya zama a ce na bashi takarda ba saboda dama ma yi kuma ba yanzu na fara kiran shi ba na sha kiran shi mai zo ya mu kuma ba mu takarda ba wannan ne aka san cewa ya kamata mu takarda ko wani abu to ko kuɗin da kika bashi shi ma babu wani rubutu da aka yi na ba bashi kuɗi ba a kana muka in zo mun aiki dama sun zan bashi kuɗi tunda na san shi ni bai taba min aiki kyauta ba babu wani abu wanda ya taba yi min a duniya ban biya shi ba ban taba zuwa na nemi alfarman shi dan Allah taimaka min ka yi min fim kyauta ba zan biya ban taba ba duk abin da ya min a duniya biyan shi nake inda na kira shi aiki tunda ba wannan ne karo na farko da na taba kiran shi aiki ba Salima Muhammad Sabo wacce ita ce lauyan jarumi Nuhu da ke ofishin ML Ibrahim & Co mun tuntuɓe ta game da karar da suka shigar da kuma matakan da za su bi
Ya ce ta yi tanishin image ɗin shi sannan tana mishi barazana. Sannan kuma ta yi maganin contract tsakanin su amma shi bai wani signing any contract ko agreement tsakanin su. Yanzu ke ce kenan zaki zama a matsayin lauyansa a ranar zaman kotun kenan. To me fatan ku a ƙarshen wannan shari'a idan an shiga? Si sulhu. Za ku yi ƙoƙarin ganin cewa an zauna sulhun kenan? Gaskiya saboda abin da bai kamata ba ne ba ka gane suna wuri ɗaya kuma shine gaba da ita kawai dai fatan mu a yi sulhu. Sai dai mutane kamar wasu ana ta ganin cewa to kila cikin rubutun babu wani abu na barazana kila ko kawai tari ne ta da amai. Ni har yanzu ba mu zauna da shi ba sai gobe to da alama tuntuni suna having issues to shi kuma ya gaji da issues din kila shine wannan yanayin da suka shiga ya ƙara taso da na baya. Tuni dai kotu ta aike wa jaruma kuma producer Sammaci mai kwanan watan 11 ga watan Oktoba na shekarar 2022 kuma ana buƙatar ta gurfana a ranar 18 ga watan Oktoba domin kare kanta. Ilahi ni shikenan ba za a bar ni in sha ruwa ba kun ishe ni tun da na yi fastin din nan jiya rara wai me ya faru da wayar da Alilu da wannan hadin sai kira na kuke yi a waya raka ni ya za a yi sani ni ma fastin dan labari ne fa sama ta kafa ba ku Alilu ne ya kira ni ko kuma anan din ce ta kira ni ta ce murzakin cikin abin da yake faruwa ba sun dan labari ne amma dai bari in shaka muku kai ai ni ai ku ne matsala ta da ku ne ku din ne sai mutun ya je ya debo abubuwa kuma ya zo ku ta damun sa kuma daga baya ko wani abu to abin da yake faruwa a nan shi da ita Hanan a yanda fa na gani a labarin da yake yawo a yanar gizo a social media a can unguwar YouTube gurin manyan yara kenan ita ziyanan sun ta ba Alinuhu akan kuɗi zai yi mata fim da dai sauransu da kaza sai aka samu misunderstanding inda ita kuma ta kasa jurewa ta tuttura wa Alinuhu das inda ta shiga ba ta nan ta fita ba ta inda ta shiga ba ta nan ya fita ba shi kuma ka san sarki ne the king of king the sarki the queen of queen you must understand abin da nake nufi shi kuma ka san ba zai jure ba he not take in hit ba zai dauki shirme ko wani abu ba ko wani illegaliyansi shi ne yake jurewa ya gaggaya mata magana da inda ya shiga ba ta nan ta fita ba da ta tashi da ƙara tambaro mai wani abu ko ba komai dai abin da ni zan ce a nan a matsayina na Murjanat Ibrahim na farko dai Alinuhu sarki ne babba ne ko a gidan giya akwai babba ko da a ce yayi wani kuskuren da bai dace ba akan kin bashi kuɗi zai miki film ko kuma wani something like this kawai ki nemi wanda ya bi shi ai dole a rayuwar duniya komai tsananin ka komai girman ka akwai na gaba da kai sai ki samu na gaba da shi ki ce wani na ba wa wani kaza akan zami kaza ni da shi amma ga abin da yake faruwa kaza in fact a nemo shi a mai magana akan abin da ya bai kyauta ba ko wani abu ba direct kin san cewa da ke da shi akwai bambanci kiman method ba shi kuma sarki a matsayinsa na sarki kana babba kowa yana respect ɗinka bai kamata ba kai ma kai mata wannan reply din ko wani abu ba sai ka samu na sama da ita dole akwai na sama da ita ga abin da wanta ta ce da ni kaza abin nan bai mun daɗi ba gaskiya da na yi niyyar ɗaukar mataki amma kaza gabaki ɗaya duka rayuwar nan ta duniya understanding ne idan aka rasa understanding fakar ta tattara kowa zai shiga matsala za a yi ta zama a cikin tabakiya gabaki ɗaya Najeriya ma abin da ya sa muke zaune a cikin tashin hankali gabaki ɗaya duk rashin understanding ne wani sai ya fi wani wanda sai ta fi wani sai ya fi wani ya za in kashe wani dan a ce ni wani ne ya za in kashe wanda dan a ce wani ne to duka dai anan sarki girman kujerar ka muna kaunar ka muna respectin ka akan ka wallahi sai dai a kashe mu dan Allah dan annabi wannan tete ku ce ya isa na gaji da kiran da ake mu mutane stop calling me about this issue because ni ban san farko ba kuma ban san karshe ba sai Allah amma muna fatan Allah ubangiji ya yayyafa wa abin nan ruwan sanyi sarki ka ya hakuri Hanan ya hakuri masu zuga kuma dan Allah ku ringa bada hakuri a samu abin nan ya wuce I don't want this fighting and end of talking